Biggie on the beats. Ya Rasulullah muktar na annabi naka ne, ka bar ni cikin ka shugaba har gaban abada. Na annabirecord.com.ng. Al-Mustafa ni son ka ba zan daina ba, farin cikin rayuwa wanda ya bi ka ba zai taɓe ba. Al-Mustafa ni son ka ba zan daina ba, farin cikin rayuwa wanda ya bi ka ba zai taɓe ba. Mai bani ko da yaushe Allah sarki mai girma, da yardar ka nake sarawa, lamanin ka nake da dadewa. Zan yi yabon baba Fatima a rabbana ka bani dama, ya Allah salati ka ninko a gare shi annabin farko, zuwansa ne yayi mana taimako, in ka bi shi ba ka sha wuya ba. Al-Mustafa ni son ka ba zan daina ba, farin cikin rayuwa wanda ya bi ka ba zai tabe ba. Sa'ali da sabi har waliyai na shugaba, ya sha na tijjani hanyar ka ba za na sake ba, duk wani alkhairi na cikin tako mai ba za ka rasa ba. Hanya ce mi kakkiya zuwa ka sayyidil bariya, Mamudu Abban Rukayya, duk mai bi ba zai tabe ba. Al-Mustafa ni son ka ba zan daina ba, farin cikin rayuwa wanda ya bi ka ba zai tabe ba. Yabon gwani iya zama dole, alkaulayi kausul wara a cikin ka na yau fana'i. Shehu Barhama jirgin sira, abul futuhi wal barakati, daga kanka ba wani saura. Tun da na gane ka maulana, kai kadai ne muradina, mai biyan duk bukatuna, idan na barka ba zan gara kyau ba. Al-Mustafa ni son ka ba zan daina ba, farin cikin rayuwa wanda ya bi ka ba zai tabe ba. Assalamu alaika habibi wanda Allah ke rarrashi, salamu alaika karshen zance, kai ne na saman al'arshi. Allahu kai ya baiwa komai, soyayyar ka ce kadai bautar shi, da kai kadai kawai shi yake, mai fakewa da kai ya warke, dole kai zai rike. Shugaba Aba Zainaba Al-Mustafa ni son ka ba zan daina ba, farin cikin rayuwa wanda ya bi ka ba zai tabe ba. Mai cikar isa da girma, alkhairin duniya da kiyama, ya mafakar fakewar bayi da asiratikal mustaqima, matattarar rawa babu bi, son ka ne kyakkyawar makoma, lahira ba shan wuya, an rike kairil anbiya, shi Allah yake alkunya komai nashi da shugaba. Al-Mustafa ni son ka ba zan daina ba, farin cikin rayuwa wanda ya bi ka ba zai tabe ba. Annabi kofar samuwa, da kai na dace a rayuwa, son ka ne uba har uwa, da yabon ka nake ta shafuwa, baiwar yabon ka yau karawa, baitukan ka ta zuzzubawa. Bani da buri a duniya kullum sai dai in ta yabon ka, annabi na san ka sani, ka taimaka buri na ka cika, ka dawamar da ni kan yabon ka, ko da yaushe sassaka, kare da gani a fagen yabon ka, da na yi ninya take in doka, kalamun ce ka taban baitoci abada in ta faɗa ta faɗar ka, ina bara a gare ka, ina ta magiya a gare ka, duk wuya ko mai sanani har abada ba zan bar ka ba. Al-Mustafa ni son ka ba zan daina ba, farin cikin rayuwa wanda ya bi ka ba zai tabe ba. Subscribe Tim Muktar na Annabi domin samun sabbin kasidunmu. Baban Fatima madogara makama masira, kai ramar bayi ne wanda rike ka san ba zai sha wuya ba. Baban Fatima madogara makama masira, kai ramar bayi ne wanda rike ka san ba zai sha wuya ba. Farin cikin rayuwa wanda ya bi ka ba zai tabe ba, ni'ima mai wanzuwa babu abin da ba kai ne ba. Sayyidul wujudi Muhammadi annabi ne farkon mafaɗi, ainul muradi al-murshidi, wallahi kai na yau tanadi,
harun na da sari mul'ida da biya cikin ka akwai daɗi wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin rahmar Allah dai ɗaya ne shine al'amin idan ka so shi ka samu komai shine arzikin duniya da lahira matattara kairil alamin mu kare rike shi mu rike shi gangan mun hujjar mu ne ibadillah adiwallah wa adiwar rasula kun ji zancen Allah shi yake sansar so da kauna yake kuma kalla ne san shi ne san Allah abin sa ne gane Allah annabi na abun fari na samuwa na tanadi na garkuwa na ta kamata ga dara ta ba zan farka ba baban Fadima madogara makama basira kai rahamar bayi ne wanda rike ka san ba zai sha wuya baban Fadima idan da kai wasan kama wanda bi ka bai ladama da kai kadai zan yi takama kai kake raba duk alfarma kai ne madogara makama ya mafaka sai ya dili umma kai rilwara abun nema urwatur wuska karshen girma annabi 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 ne kadai mafita kanzil sa'adati mai nagarta maganin duk wata cuta abun nema yana wuri shi ka rike shi ka samu rabauta shi ne Allah ya yi shi cip cip ko ta ina babu ta waya aminullahi amintacce shugaba kairil bariya kairin nasi nagartacce duk mai bin ka ba zai sha wuya baban Fadima madogara makama basira kai rahamar bayi ne wanda rike ka san ba zai sha wuya kai masai sai shugaba babu rahamar da ba shi ne ba majingina ga duk halittu baban Zainaba ba mai son mu ba shi ba ba mai kaunar mu ba shi ba ba mai ba mu ba shi ba wake kishin mu ba shi ba waye gatan mu ba shi ba waye arzikin mu ba shi wa zai cece mu ba shi ba domin wa ake abuwa in ba annabi ba shin da wa za mu yi takama in ba annabi ba manzon da shi ya nuna mana so tun duniyar ba mu zo ba kulli yaumi maganar sa ummati ummati shugaba to da me za mu saka mai wallahi ba za mu iya ba kare ni so a cikin kaunar shi mu sake komai mu kama shi mu yawaita salati gunshi da yin hidima duk a gare shi mu so shi mu kara san shi mu bar tuna komai sai tuna shi mu rufe shi da gaske ba da wasa ba annabi baban Fadima madogara makama basira kai rahamar bayi ne wanda rike ka san ba zai sha wuya baban Fadima sarkin Ali da hamu bajali baban Fadima ajitu ilaika ya adali baban Fadima ana tina gani sakka ne dalili baban Fadima ni ne naka muktar na annabi baban Fadima gani gare ka nazo da ladabi baban Fadima kai nake san sarrafi da hubi baban Fadima duk sawan zamani kar a manta da ni annabi ga hadiyata ka karba kasidata ka sa ai ta jinta har al'umma su fahimta duk wani girma naka ne duk wani isa ma naka ne duk wani ni'ima taka ce duk rahama a rahamar ka ce in ba mai iko in ba kai ba ya rasulillah baban Fadima madogara makama basira kai rahamar bayi ne wanda rike ka san ba zai sha wuya ba Subscribe Tim Muktar na Annabi domin samun sabbin ƙasidunmu.